Abdul shayabo shakirari kai jama'a suke nema. Zancen gulma konin kufurci halin mai rashin girma. Rike zaman gidan miji da wuri ake likidiri bokitin jidarwa yake shawari mai bida juriya yake ziga-zigi ita wuta ruruwa take hankali gane mai gaskiya yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Lafiya ki rubka salati sai ka ta kinga wani abu haka me kika gani? Duba ki gani. Ai Abdul ne. Abdul ne tare da wata. Inna lillahi wa inna ilaihi. Haka Abdul din ya koma kuma? Kin ga bai daga ba. Hello? Abdul kana ina? Ina office. Kana office? Sabdi jam. Yaushe ka samu aiki a gidan mai ban sani ba. Na'am? Abdul kenan. Ba gefen ka zaka kalla ba bayan ka zaka kalla. Amma yanzu nan da a ce za mu koma gida in yi masa magana wallahi ƙaryata ni zai yi. Wani gida? Fita kawai zaki ki je inda yake ki same shi. In fita? Gaskiya ba zan iya fita ba. Kin ga mu tafi kawai. Mu tafi rabu da shi mu tafi zai zo gida ya same ni mu tafi. Ya samun na 5,000. Okay, 5,000. Na 5,000. Hajiya yana farfajiya yana wankin mashin cewa yana taho zai zo shi. Shi jakadan haka yace ki gaya mun? Haka yace mu. Yanzu yana ina? Yana farfajiya. To shikenan. Yayi kyau. Tambayoyin da na jiro maka har yanzu baka bani amsar ko ɗaya daga ciki ba me kake nufi? Abin da kike tunani Balaraba ba haka bane ba. Wata sau zan faɗa miki rika kyautata min zato. Wannan shine kullum abin da nake faɗa. Kaga malam, idan zaka gaya min wace ce na ganka da ita je a cikin motar ka kawai ka gaya min matukar kana son zaman lafiya a cikin gidan nan. Wace ce kuwa? Customer mu ce fa. Customer mu ce ta zo a yi mata pizza. Shine Alhaji ya aike ni. Tace rage mata hanya. Customer ku wannan magana da kake faɗa ko ƙaramar yarinya ba za ta yarda da shi ba balantana ni. Haba Abdul, me ka nima a guri na ka rasa? Me ka ce maka wanda ban yi maka shi ba? Amma ka rasa abin da zaka saka min sai da haka. Duka watan mu nawa da aure ko haihuwar fari ba mu yi ba. Amma ka rasa abin da zaka saka min da shi sai da haka? Wallahi ka bani kunya Abdul. Balaraba, babu abin da take yi. Kuma ni babu wani abu da ya shiga tsakanina da wannan. Na sanin kishi ne irin naku na mata kawai da kike tunanin na aikata abin da ni ban aikata. To, kuma dai ne ne sai na dawo. Zaka da ka same ni ai wallahi ina nan jiran ka zaka da ka same ni.
Jakada wai ni zan turo mai ratin ɗazu ta kira min kai. Sai da kaga dama tukunna zaka zo. Saboda kana wanke wannan kwararrababban macin din naka. To, kowa yana gyara sayyararsa. Ni ma kuma ya kamata na gyara tawa. Wallahi jakada ka fita ido na. Ba na son iskanci. Gwana, ka je ka so min zabi. Dubu tara ne. Guda uku za ka so mu, yan 3,000 masu rai. To, ya kudin mashin. Ina mashin din naka? A dan duba min dai wanke shi ne ba na son ƙasa ta taba shi. Me amfaninsa to? Kuma ba mai. To a hau a haka mana aje a so mu. Dai da haka dai an yanka shi ma. Dole ana tafiya ana mai tofin na bakin mai kuma yana cin fulogi akai-akai. Sai ka ce wata mota? Ni ban ga amfaninsa ba wallahi. Ga maza ya amfani yanzu. Ga transport. An gama. Kai maza ka je ka so mu. A yanzu zan tahi ma, sama ma zan tahi din nan. Kai sauri fa. A yanzu zan tahi. Abokina, lafiya kuwa? Me yake faruwa? Ka gaba ma wannan mai je ban ga ka majalisa ba, me faru? Amina ai ba za ka gani ba. Me yasa? Saboda zuciyata ce take cike da damuwa. Ikon Allah, sai kuma me zai dame ka? Ga gida, ga mota, ga mata mai kyau, ga farin jinin 'yan mata, sannan kuma ka ce kana cikin damuwa? Haba. Balaraba ce damuwa. Balaraba kuma? Me ta ma? Shi da riban da ya ce in yi rayuwa. Wai idan mace ta kira wani shi kenan bari ta ce. Yanzu ce na rage wasu mun hanyar ta gama tare. Shi kenan take ta tuhuma ta. Wai shi kenan sai na gaya mata wace ce. Wannan ai ba damuwa ba abin damuwa bane. Kuma kai wannan shine abin damuwa a wajenka? Na dauka ma wani abu ne? A wannan kawai kishi ne ya motsa. Shi wannan bai kai a damuwa kan sauki. Ya kai, amma bai kamata a damu da shi har ya wuce misali ba abokina. Dama al'adar kowace mace kishi. Saboda aka ɗauke kanka za ta yi ta gama kawai. Kana ganin wannan kokari. Kaga, da Allah mu bar wannan magana, bari in ɗauko maka sabon nan. Kuma ba shi idan ba su da kake. Ango na Balaraba ka sha ƙanshi. Ake kira na. Hello Esther. Abdul kai hakuri kaga ban karaso ba har yanzu. Ban samu abin hawa bane. To ai ni ma ban karasa din ba. Kana ta ina? Ina nan Zaria Road. Yawwa. Ka zo ka dauke ni gani na a gari-gari in yaso sai mu karasa tare ko? Okay to shikenan ba da magana zo. Okay. Sai ka karaso. Mu farin jinin 'yan mata abokina, wannan ma wata ce kuma Esther. Ya Allah ku ci nan. Wannan sakatari ya ce ta Ya za in ta kama ta. Wani shayabo shakirari kai jama'a suke nema. Zancen gulma konin kufurci halin mai rashin girma. Rike zaman gidan miji da haƙuri ake likidiri bokitin jidarwa yake shawari mai bida juriya yake ziga-zigi ita wuta ruruwa take hankali gane mai gaskiya yake Yawwa yayi.
kai yanzu ba fitar ka bace ai fitar ka ce inda ban yi haka ba kai ma da baka karu ba ai mugunta na mata na dauko mahin dina kai ma ba ga hinan ka fita da fitar ka ba salamu alaikum kaji nake so to zakada ya alhaji wallahi alhaji lafiya lau zabi nake so guda 3 to zakada ai ga zabi sun kare amma akwai manya-manyan kaji yawwa na san kuma in Allah ya yarda za su to a zaben mun masu yanayin 3,000 amma na 2,000 saboda dole yana fice da fitata ni ba zan taba zama kai na kulle ba zakada na 3,000 kuma a 2,000 na 3,000 kuma masu yanayin na 2,000 zakada maimakon a bada na 2,500 ban shirya ba to kaga wasu manya can zakada na san ko 5,500 ka cewa hajiya za su ni kuma kaga akan ki fita da fitata kwara ba ka cin kadin mai da kudin wallahi kwaran ce ba kaza ba zabo sai kudin ki hajiya wallahi ni na ruwa na wannan aiki ne bayan na san ba lallai in ci ba ka gan su zakada wannan ko 5,500 ka cewa hajiya ka siyo sai ta yadda ko 5,500 ka cewa hajiya na bayyana da kai fa zakada zakada na wuce na wuce Esther me yasa kika makara? Na je church ne sai pastor ya tsaya mana addu'a. Okay. To amma dai kin san cewar idan Alhaji ya gane cewar ki zo da wuri ba zai yi miki fada ko? Na sani, amma ban yi tunanin za mu daɗe haka ba. I am sorry. Okay, ba matsala. Amma dai kawai ki daina makara. Okay. Kai da nace maka ka so min zabiya na banka da kaji. zabi fa idon su fa haka yake ta yana limshewa mutuwa za su lokacin su yayi tunda ke kai sun fara haka waye san awannin da suka shi yasa na zabin dauko kaji Yanzu wannan nawa ka so su? wallahi ta dace a 1,100 ni ne nan ma na cika Wannan kudin fa na ajihunka. Allah sarki Ma'awiya ne ya bani sako yace siyo kuma ka san da ranar ta kai 2,000 kuma ai ba wahala bane 6,000 ma tana kaiwa Ma'awiya ne kuma ya bugun da yace siyo masa tuwo saboda ya zo bai dade da zuwa daga Saudiya ba yace dan sun tuwo sun to kai kaka da Ma'awiya wallahi a yanka ne ko kuma ban miki zuwa nan Je ka kai wa Mero. to Allah sarki Ma'awiya gani na Ma'awiya Dan gwal shayawa shakirari kai jama'a ziki nema zancen gulma konan kufurci halin mai rashin girma Excuse me. Ga su nan, amma waɗancan alhaji na karɓa. shakirari kai jama'a ziki nema zancen gulma Lafiya, babu komai. Kawu jakada, ya za ka zauna a ƙasa? Da Allah ta shi ka koma kan ku. a kake damu wannan Allah ma A'a. Dan girman Allah ka tashi ka koma ka zauna akan kujera. mutane ba an daina farawa ko gudu Sai da zuwa kawu jakada. Kaga tuko tun ɗazu nake ta tunanin ka a cikin raina. Mun ce kwana biyu ka daina bullowa mu gaisa. wallahi garin ne nan ya ci kurkuɗe ya dabaibaye na rasa abin da yake min daɗi wallahi
To ka ce yanzu gari ta wari kenan tunda na ganka gari yayi daɗi. Gari ya waru. Komai yayi wasai wallahi ta daidai. Dan buga na samu wata 3,000 tunda na ga gaba ɗaya na rasa wane ne wanda zai bani kudin jirgin nan koma. In ga ya kamata a ce da kai na zan yi kundin bala in tara kawai da koma. Sauƙiya ta nan daɗi. Rana ma ta ishe ni. Nawa na tara kenan? Yanzu kudin ka naira 21,000 kenan cif in an hada da wa'ancin cin. 21? Kin ga a 489,150 kudin visa da ticket da kuma 93 kudin wannan da kuma na guzuri. Kin ga an samu 21 kudi sun yi nisa wanda za shi sama ya taka leda ya rage. To shikenan ba damuwa yanzu kawo jaka da me za a kawo maka? Wa an da za a bawa baya cewa waye guzuri nan ko me yake samu a kawo wallahi. Shi yasa nake jin daɗin zuwan ka kawo jaka da bari ina zuwa. To shikenan. Ai kuɗi kullum gobara. Yayi ayya ba garamin mutum bane wannan. Wannan ko ne da kadini zai fito fiye da wannan. Lipton. Wallahi. Na Lipton din. Kai fa kawo jaka da ba a yi maka gwaninta. To ya ƙare. Babu. San ba a rasa nono a riga. Kamar na san za a yi haka na tsaya a hanya. Na sai kayana. Ni ba na wasa da abin da nake so. Ai na san cewa za a yi haka. Kin ga na san zan zo in samu shayi shi yasa to da shi amma da ban zo na samu ba. Asara dai ba tare ba na yi ta. Kamar soja ne fa ni. Ba na yawo ba bindiga haka Allah ya yi ni. Ka ce da guzurinka kake tafi. Wallahi da guzuri na yi tafiya. Wala raba. Ke ba gida ki ba zama da yunwa ko? In ba na ka buwa zai tunke ka. Babu ko ɗaya. Haka ne. Jakada kafi zuƙewa. Jakada ya yi fallewa ya kware. Kai kawo jakada, har ka fara santi tun yanzu? Ba sa a nan Najeriya za a samu masu irin wannan halin ba yau. Wai kuwa kawo jakada in tambaye ka mana. Tambayi. Kun yi sababbin baƙi mata a ma'aikatanku ne? A'a, ba. Dan da an yi, ni ne nan zan riga kowa sani. To in haka ne ai ku jiya na ga wata tare da mai gidana a cikin motansa. To ko budurwansa ce? To, ta iya yiwuwa. Kin san in dai ba ma'aikaciyar bace. To ba kin san ba rami ba abin da zai kawo rami. Au. To dama ana barin mata su je ofishin naku ne haka kurin ba su da aiki a wajen? Wai! Sosai! A rana 80 ta zo. Kuma ba aikin fari ba na baki.
kawai zuwa suke haɗu bire wannan ta fita wannan ta shiga wannan ta shiga wannan ta fita aikin kenan ha a tashi akwai wata tsinanniya ma tabbatacciya haka ta zo wallahi ko na shan ruwa saboda yar matsiyata ce marwaciyar banza ta wofi ba ta bani amma ta fi uban kowa rawar kai in ta zo gilu-gilu take yi Allah take ta shiga ta je ta shi kuma ita rawar jiki. To ko ita ce na gansu tare? Ita ce mata kyakkyawa mai dogon hanci ko? To yanzu kawo jakada ya za a yi na samu lambar wayanta ba ma ita kadai ba duk wacce ka san take zuwa wajen ina son ka samo min lambar wayanta da adireshin ta. Kwantar da hankalinki balarabiyar usuli ni dole na je neman miki lambar wayar ta ka miki in fa ina son in ci gaba da dorewa da waye doguwar takarda zan yi miki list da suna da adireshi da lambar waya idan na samu yadda nake so ga abu mai sauki ma hajiya ki siya mun waya tana wucewa zan mata hoto wallahi tana wucewa zan daidai ki gas kawai ni kuma zan kawo miki ha kawo jakada ai shi yasa nake son in ga ka zo gidan nan akwai kawo labarai masu amfani in karo maka sauran naman ne kayan nama zai kai kura ne balarabiya ai kayan nama zai kai kura ba a'a ni so samu a karo in ma a alaba asakin san tsakaninmu da ke da uzuri wanda da ma ya kunya mi tare da zai ji karin kumallo shikenan ba damuwa ina zuwa Allah da in kana da dan abun faɗa kai ita ce kana koki aka faɗa yi wata goma a'a baka kawo labari ba ko abin ba jakada kafi zuƙewa jakada yayi falle wata wada ne da yake jiki Ummi kina ina? Dan Allah ki zo ki same ni akwai magana. Ina cikin tashin hankali da damuwa. Okay to shikenan sai kin zo. Au. Na shiga uku. Mijina zai haukata ni, zai kashe ni tun da ƙuruciyata. Kwantar da hankalinki Balaraba ba zai kashe ki ba me ki faruwa? Ta yaya za in kwantar da hankali bayan mijina yana neman mata a waje? Ina zan sa raina? Kuka da fushi ba naki bane. Shiri zaki ki zage dantse sosai. Rigima da fada ba naki bane. Kowane namiji a wannan zamanin yana fuskantar barazanar mata a waje. Ballanta namijinki? Kyakkyawa dan gayu? Ɗayan ki ɗan gwal? Sai kin saya wasa, sannan kwaɗo ya miki kafa. Ban gane me kike nufi ba Ummi. Kina nufin daina kishin Abdul kenan, ko me kike nufi? Kishi ai halak ne. Babu wanda zai hana ki, amma nuna damuwa da fushi ba naki bane. Wannan na ragayen mata ne, ni kuma na san ke ba roguwa bace. Ni kuma na san ke ba roguwar mace bace. Tabbas ni ba raguwa ba ce, kuma ba zan taɓa yadda na zama raguwa ba. Yanzu wani mataki ya kamata na ɗauka? Yanzu na san cewa kin zama jaruma. Dan gwal shayarwa sha kirari kai jama'a ziki nema. Zancen gulma ko don kufarci halin mai rashin girma. Yawa. Allah na gaji. Ka sha aiki. To, kam na sha aiki sosai. Ya zaman gida? Wala zaman gida alhamdulillah. To, masha Allah. Saboda na kusa na ka dawo. Da gaske? Ai shi sa ni ma ina tasowa na ce gida zan yi direct. Yanzu ka zo mu je. Ka watsa ruwa ka zo ga abinci kana mere da lafiya na haɗa. Ni din abinci aka mun? To mu je gaskiya. Kamar kin san yunwa na ɗauko dama a ofis. Anya baby ma yau ba mafarki kika yi ba kuwa? Irin wannan tarba haka da ban saba ba. Kai. Ai ina jin hula ta kanta. Ta min nauyi.
Rike zaman gidan miji da haƙuri ake likidiri bokitin jidarwa yake shawari mai bida juriya yake ziga-zigi ita wuta ruwa take hankali gane mai gaskiya yake dan gwal shayarwa shakirari kai jama'a ziki Why wannan? I'm asking you why wannan? Your customer. But he call you by this time around. By this time around, your customer call you. Don't tell me rubbish. Ko waye shi sai na koya mai hankali. Zai ga balbalan bala'i. dan gwal shayarwa shakirari kai jama'a ziki nema zancen gulma ko na kufarci halin mai da shinge